Top Arewa TV, tashar al'umma. Maryama yar gata, Maryama yar baiwa, Maryama kin rata, hagai da ke giwa, mai kin ado da tufa, Maryama son kowa, halinki kowa ya yaba, ƙauye da ma birni, kuma kina da tarbiyya haka ba kya da sarari, ga baitukanki na bugawa babu janjani. Ismail ke ce Maryama Ismail ke ce ya shaida ki gurin kyauta halayen kyawun koya ke ta daban kike mun shaida wacce ta jaki ta zama karya ke ɗaya tamkar dubu kike yake aka ce matar manya Maryama ce ikon Allah kin ci dubu sai ceto kin yi fice mai imani wasu ko sun lafto gaba gaba ki aka ce mai rikon addini Maryama ce ya kuka ce ta dara wa ma'auni babu zugar banza ado da kwalli wannan sai Maryam aba kin ka cancanta duk wanda yayyabu shi da ke Maryama zai walakanta mu je ko a bangaren girma sunanki akwai inganta ke ce aka cewa Maryam Ismail ke ce aka cewa Maryam Ismail dubi Maryama lokaci yayi na gaida yar girma da za ki ban dama Maryam na yabo ya zarcewa kima Maryama ce girman ki ne an sani yau zan fayyace Maryama Ismail ce babbar mace gabanki har baya kin yi wa makiyanki ma nisa duk wanda za ya taba mana ke ni za na daufansa Maryama yar gata kike Maryama Ismail ke ce Maryama Ismail ke ce Top Arewa TV, tashar al'umma.